Ya ne da ce lokacin bacci na yayi ko kuma zan yi bacci da turanci. Akwai guda uku da nake so ko hudu da nake kawo su nake so ku gane. So amma na ukun shine ainihin wanda nake so ku fahimta a cikin wannan bidiyo ɗin. So na farko da ka iya cewa I'm off to bed. I'm off to bed. Wannan normal ne. Shi ma yana nufin ya kamata ka je ka yi bacci. Lokacin bacci na yayi. Za ka iya cewa I'm turning in for the night. I am turning in for the night. Kuna tare da saurayinki ne, kana tare da abin nan kuna chatting ko sun da ka iya cewa I'm turning in for the night. Wato yana nufin kana so ka kwanta ka yi bacci kenan lokaci yayi. Za ka iya cewa I'm off to catch some Z's. So wannan ma shine wake so ku gane wani sabon salo ne. Za ka iya cewa I'm off to catch some Z's. Yana nufin lokacin bacci kawai yayi za ka kwanta ka yi bacci. To ga normal one wanda kowa da kowa zai iya. Wanda normal ake yi shine it is time for me to sleep. It is akwai is anan sorry. It is time for me to sleep. Kuma it's time for me to sleep. Wato lokacin bacci na yayi zan kwanta in yi bacci. So anyone a cikin wannan zaka iya ɗauka ko zaki iya ɗauka ki amfani da shi. Sai mu je a comment section wanne ne ya fi muku sauƙi a ciki. Sai mu haɗa wani bidiyo.